Bidiyon mu ne yau zan nuna mana wata hanya wadda za ka gane shi akwai ƙarfin network a inda kake ko babu. Insha Allah ku yi muka biyo a cikin wannan bidiyon za ka ga shin yaya za ka gane inda kake akwai ƙarfin network ko babu, saboda su lokuta da dama kana son kai wani abu da mai amfani kamar za ka download da sau dai sauransu, to amma kuma ya za ka gane akwai ƙarfin network a lokacin ko babu. Kana kuma a cikin unguwa kuma akwai lokacin da za ka ga in ka dan hawo wuri mai tudu za ka ga ƙarfin network, kuma ka dan gangaro nan za ka ga ya ƙarfin network. To insha Allah a cikin wannan bidiyo da muka biyo daga farko har ƙarshe za ka gane shin cewa a lalle ina a wuri kaza ya fi ƙarfin network, ina a wuri kaza ya fi ƙarfin network. Kawai dai abin da muke bukata a wurin ku da Allah, idan farko ne a zarta wannan channel namu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana like, a sharing inda bidiyo zai je ma kowa da kowa, domin wannan channel naku ne insha Allah. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa barkan ku da ziyartar wannan channel mai albarka. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna mana wata hanya wadda za ka gane karfin network na wayarka. Wannan wani application ne zamu je mu downloading a cikin Play Store. Bayan mun download din shi zamu ga yadda zai dinga nuna mana karfin network a duk inda muke. Saboda haka kada na cika ku da surutu, bara mu je mu fara bidiyon. Kada a manta a danna mana alamar subscribing, a danna mana liking, a sharing yadda bidiyon zai je ma kowa da kowa domin mu amfana ga baki daya. Yanzu ga nan zan je in shiga a cikin Play Store na. Bayan ka shiga a cikin Play Store naka sai ka zo daga nan sama sai ka rubuta open signal, ga yanan kamar nan, ga yanan da yake na riga na rubuta daga nan, ga yanan open signal. Wannan shine logo din application din, sai ka danna shi. To bayan ka danna wannan fuska, ita ce fuska application din da zai nuna ma. Bayan ya nuna ma wannan fuske za mu diba mu ga nan wuraren mutum 412 suka yi download din wannan application din. Kana kuma dan shekara 3 a nan, idan muka diba za mu ga dan shekara 3 abin da ya sama kowa zai yi download din shi. Kana kuma mutum miliyan 10 a nan, idan muka diba da wanda suka yi download din wannan application din, mutum miliyan 10 ne suka yi download din wannan application din. Saboda haka gaskiya wannan application ne da yake da matuƙar amfani, wanda in dai kana da wayar Android ya kamata a ce ka mallaki wannan application din. To da yake ni na riga na download din application din, sai dai kawai na danna open nan na buɗe na shiga. Amma kai da baka downloading ba za ka fara downloading ne, kana sai ya nuna ma installing. Bayan ka installing sai ka danna open. To yanzu ga nan na danna open, bari mu danna open mu ga yanda application din yake. To ga nan yanzu yana loading. Da yake farko ne shi yasa yake dan loading din yake dan abin da yake yanzu installing kuma. To bayan ya gama loading zai nuna ma daga nan kasa ga nan sai ka danna start, daga nan wuraren ga nan na danna start. Bayan ka danna start nan zaka bashi dama tsaya da karanta wannan da yake wasu ɗan dokoki ne yake gama. Ni da yake na riga na karanta, ga nan ma sai ka ƙara danna continue, ga nan na danna continue. Bayan ka danna continue nan ma zai nemi permission na shiga location ɗin, na ganin location ɗinka nan ma sai ka danna. Bayan ka danna nan ma sai ka danna allow, nan ma sai ka ƙara danna continue, nan ma sai ka ƙara danna allow. Ma'ana dai duk abin da ya nema ka bashi dama. To bayan ka bashi dama, wannan ita ce fuska application ɗin da zai nuna ma, wannan ita ce fuska. To bayan ya nuna ma fuska wannan application ɗin, daga nan ƙasa ga nan inda ke da alamun abin gan network nan, wannan dan yankan kan na network. To ga nan yanzu ga nan na danna shi. Bayan ka danna shi zai nuna ma cewa da yake ba data, ba ƙarfin network sosai yanzu haka. To saboda haka bari mu je na gaba. Nan shi kuma location din ne zai nuna ma, nan kenan a nan zai nuna ma location inda kake. A nan kuma zai nuna ma, idan kana son kai searching din inda wani ƙarfin network yake na MTN, to a wannan wurin shi zai nuna ma. Sai ka zo nan ka danna cell towers din nan. To idan ka danna nan cell towers zai nuna ma kamar map din garin da kake. Kana kuma zai dinga nuna ma inda abin da MTN yake, karfin service na MTN, da kuma inda ake wata hada-hada ne ta MTN, inda wani birthday nasu yake. Wannan location din shi ne abin da nuna mana. To da yake akwai dan rashin karfin network, to bari kawai mu bayan mu kyale wannan wurin ba ya nuna ba. Amma kai in ka zo ga nan duk zaka abin da zai, wannan da abin da insha Allah wallahi za ku komi da komi ba ya nuna.